Ni da abokin mahaifina. Littafi na 4. Hindatu kaɗai na samu a gidan, ta ce yaran dama a gidan kakanninsu suke yin weekend, ita kuma Aunty Mubina ta ce wajen bikin ƙanwarta mawuyaci ne ma idan ba kwana za ta yi a can ba. Na jinjina kai tare da kwaso tsarabar fruit na musu a hanya na shirya a cikin fridge. Wajen ƙarfe 8 na dare ina zaune gidan shiru babu motsin kowa. Na san da su Hafsat da yanzu suna ɗakin ko dai muna hira ko kallo ko kuma ina koya musu assignment. Horn ɗin mota na ji a bakin gate kafin na ji ƙarar buɗe gate. A raina na ce Aunty Mubina ta dawo kenan. Hasken motar ya ratso ta cikin windon ɗakina zuwa cikin labulaye na da yake window ɗin ɗakin a kusa da garejin gidan take minti kamar 5 na ɓata na tashi na fita da niyyar in je in mata sannu da zuwa. Tsaye a jikin fridge hannun shi ɗauke da gorar ruwan sana yana sha directly daga cikin gorar. Hannun shi ɗaya rataye da sweet ɗin shi yana kuma riƙe da grape cakes. Dogo ne ba can ba. Idan ba don na san shi a hoto ba to da zan iya rantsewa da Allah in ce ba shi bane saboda ko a cikin hoton ban hangi yarintar da na gani a tattare da shi ba. A lokacin da na ce yarinta ba wai ina nufin yaro bane, a'a ina nufin wanda bai kai girman daddy na ba, abban su Hafsat ne. Wata irin gigicewa na ji na yi, haka kawai na ji ƙafafuna sun yi wani irin sanyi wanda ban iya daurewa ba sai da na dangana gwiwoyina da marble ɗin da ke malale a tsakiyar falo. Ban sani ba tsabar kwarjinin da ya yi min ne ya sa gabana ya tsananta faɗuwa ko kuwa wani abu daban. Cikin rawar murya, sannu da zuwa, wasu kyawawan idanu farare tas suka ɗago suka kalle ni. Ban sani ba ko tsananin hasken da falon ya yi ne ta dalilin hasken candle ɗin falon ko kuwa idanun shi ne a haka brown eyelid suna ta wani sparkling da sheƙi. Haka kawai na tsinci kaina da faɗuwar gaba. Ya sauke robar ruwan daga bakin shi ya jefa ta cikin waste tare da cewa, "Lafiya ƙalau Nafisa, kin zo bana gari ko?" Hope komi lafiya, na gyaɗa kaina da ƙyar. Wani irin nauyin mutumin na ji ya dabaibaye ni. Ya gyaɗa kai, "Okay." Ya wuce ɗakin Aunty Mubina abin shi. Ƙafana na masifar rawa. Na tashi na faɗa ɗaki, hannuna dafe da ƙirjina kamar wadda take ƙoƙarin tsayar da racing ɗin da zuciya na take yi wanda ya wuce misali. Idanu na zare sosai ina kallon reflection ɗina a jikin mirror. I now believe wai a haka na fita ƙafar wando na ɗaya a gwiwa, gashi kaina wani ya yi baya wani ya zubo a kafaɗuna wani kuma ya tattaru a gaban goshina saboda hular da na saka. Idan ka ganni dai a lokacin babu ɓata lokaci za ka danganta ni da irin stage 1 ma. Kunya ta rufe ni sosai kamar in nutse a ƙasa. Haka na ji tsalle na yi na dira a kan gado na fara birgima. Sai da na yi kaca-kaca da gadon sannan na saurara ina maida numfashi. Ƙarfe 7:05 na safe na fito daga ɗakina a shirye na tsaf. Babu kowa a cikin falo. Kan dining an shirya kuloli manya masu kyau. Ƙila saboda dawowar maigidan ne aka fiddo sabbin kuloli don ban taɓa ganin irinsu a gidan ba. Na buɗe kulolin, farfesun kan sa ne sai ƙamshin 'yar daddawa da tafarnuwa yake yi, sai masa fara tas ita ma tana ta tururi a cikin wata kula. Kunun gyaɗa
har da ƙosai. Kujera na ja na zauna na zuba farfesun na fara ci. Kunnena har motsi yake yi. Duk yadda aka yi abincin ba daga cikin gidan yake ba. Idan ma daga gidan yake to ba Harira 'yar aikinsu ba ce ta dafa. A raina na ce ƙila Anty Mubina ce ta dafa, amma ko da wasa ban ji ƙamshin yana tashi ba. Na dai ture tunanin komai na ci ɗura abincin abuna. Ina nan zaune na kusa gamawa Anty Mubina ta fito daga ɗakinta sanye da wando da riga na barci. Ni kaina ina mace sai da shigar ta bani haushi. Gaba ɗaya ƙirarta marar fasali ta fitar, tumbinta da zai sa ka yi tunanin cikin 'yan biyu ne ya fito ya yi nashe-nashe a gabanta. Gashin kanta ya yi buzu-buzu don ma wai tana ɗan yalwar gashi babu laifi. Fuskarta sai naso take yi. Ba na tunanin tun da ta tashi da safe ta wanke ta. Na yi ƙoƙarin kauda takaicinta da ya taso min na gaishe ta ta amsa a ƙaiƙaice tana wani basarwa irin yadda take amsa min. Ta buɗe ƙofar da ke fuskantar ɗakinta ta shiga. Ina tunanin nan ne ɗakin maigidan don ban taɓa ganin ta shiga ciki ba tun da na zo gidan. Ni dai na gama cin abinci na buɗe abina a farfajiyar gidan. Malam Bala yana jira na. Cike da girmamawa na gaida shi. Na buɗe bayan motar da kaina na shiga saboda na hana shi ya dinga buɗe min. Ja motar muka tafi har cikin makarantar. Ranar an kai wasu sabbin 'yan IT lab ɗin daga Leader Research Zaria, don haka ba mu samu cunkushewar ayyuka ba. Cikin ɗan lokaci muka saba da su. Ranar tun ƙarfe 1:30 muka tashi. Bayan mun fito lab ɗin, Zainab da Ikram suka mana sallama suka wuce gida. Ni da Ramla muka zauna a ɗan ƙaramin garden ɗin da muke zama muna tattaunawa a kan saurayinta da yake so ya tura gidansu. Ita kuma tana ƙi wai ba ta so ta yi aure yanzu. Ni kuma ina nuna mata rashin dacewar hakan. Muna nan na hangi motar gida tana tunkaro mu. Duk da ba wadda aka saba kawo ni ba ce, amma na san duk motocin da ke gidan. Wannan shi ne karo na farko ma da aka zo ɗaukar mu da motar. Anty Mubina na ga tana jan motar. Na tashi muka yi sallama da Ramla. Na tunkari motar sai da na ce ta zo mu sauke ta tunda gidansu a hanyarmu yake, amma ta ce za ta jira Anty Halima. Don haka na ƙyale ta. Tun daga nesa Hafsatu ta fito daga cikin mota a guje tana min oyoyo. Na tare ta da ɗan guduna. Muka fara juyi a wajen kamar wata yarinya. Sai da muka gaji sannan na ja hannunta muka tunkari motar. Sai da na jira ta shiga sannan ni ma na shiga. Na ɗaga baki da niyyar gaida Malam Bala kamar yadda na saba. Malam Bala, barka da warhaka. Na ji maganar ta ƙaƙare min sakamakon wadda na gani a gaban motar yana ƙoƙarin tada ta. Da sauri na sadda kaina ƙasa tare da cewa Abbu, ina yini? Ya amsa idanunshi na kan titi. Ji na yi kamar wadda aka jefa ni cikin ƙanƙara. Na kasa maida hirar da su Ƙasim suke yi min kamar yadda suka saba idan muka taho. Sai dai in gyaɗa kai ko in bi su da da har muka isa gida. Cikin sauri na buɗe murfin motar na fita har ina haɗawa da tuntuɓe. Ban tsaya a ko'ina ba sai cikin ɗakina. Na zauna a gefen gado ina ajiyar numfashi. Da ƙyar ni kam me ke damuna ne haka? Ni dai na san ba ni da wahalar sabo da mutane, amma me yasa a gaban mutumin nan nake ji na kamar wata halitta daban? Me yasa na kasa sakewa da shi? Me yasa nake jin kwarjinin mutumin nan har cikin tsakiyar kaina? Wata zuciyar ta ce min saboda ban jima da sanin shi ba ne. After all, babban mutum ne kuma idan zan iya tunawa tun daga kan abokan dadina har zuwa 'yan uwanshi. Ni dai buɗe ido na yi
na gansu tare, wannan kuwa daga sama na san da shi. Hakan da nake ji rashin sanayya ne kawai? Idan na saba da shi komai zai daidaita. Da wannan tunanin na ji na samu hope, na maida bayana na kwantar a kan gadon tare da lumshe idanu. A hankali bacci ya sure ni, na san biyan bashi ne